kuna lokaci dole zan tsokaci. Alhayan gwale juwairi kun fice ko ina. Me faru? Ba komai. Ko da yake na san maganin matsalar ka. Ina zuwa. Sai kin dawo. Assalamu alaikum salam. Sanda zuwa. Yawa mai gida, kaga alat kuwa? Alat? Wow! Uwar gida, ina ke samu kuɗi haka? Ai daga Alhayat nake, Golden Jewelries. Na ɗauki gwalagwalai na je na siye da su kuma suka siya cikin daraja. Allah ya miki albarka. Allah kuma ya ɗaukaka darajar Alhayat. Amin ya rabbi. Saboda kai maganin matsalar da kake ciki. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Sanda zuwa. Ai ma daga nan nake. Na kai sarƙata akan musanya min da ƙarami na kawo maka kuɗin. Kai hidiman ka da su. Masha Allah. Wow! Wow! Na gode. Allah ya muku albarka. Lallai, siyan nagari, mai da kuɗi gida. Na gode uwar gida. Na gode amarya. Mu ne da godiya. Wannan haka yake, ka gode Alhayat Golden Jewelries. Sun ƙawata min matana, kuma ga tattali, kuma ga tanadi. Za ku iya samun mu a Block D10A, Shop number 02, Bago Line, Kure Ultra Modern Market, Mina, Niger State. Ko wayannan lambobin Alhayat Golden Jewelries ga kowace mace mai daraja.